Gashi ya dawo. Baba Biliya ina wani. Ai kun gaisa. Ya ce maka wai haka kai iya magana? Kai, abu shi bai sani ba dama. Wallahi bai san ka iya surutu ba. Haba Baba Biliya ba ka ga fuskata ba ne? Kai fa baƙo ne sai yasa ban nuna ma halina ba. To ka ji dama na gaya maka kaɗa daga halin Hisham. To sai ka gaya masa halin naka kai masa bayani zai fahimce ka. To me kake so da ce masa? Ya ɗauka ba ka da magana bai san cewa kawai ba wanta aka ke ba. Kai masa magana ya tabbatar kana magana. To Baba Biliya a musulunka. Ni sam da kake gani na. Yaro ne mai hazaka. Haka kowa yake cewa. Wani abin ba da yake baka babaki sai da yi maka karatu. To yi masa karatun mana. Yi masa mana. Kai. Sai laila zila durba su mai sai kuma ya zuwa fi su ba yi wasu ya gwari. Kai masa karatu ai karatu addu'a kai masa. To me shikenan dai Biliya ga dai Hisham ne ya fara maka. Abu kaka kashe ba ni waya. To ungo. Baba Biliya ni ko insha Allah zan baka mamaki. Dai ranar da ka dawo Kano. Baka ga kamfanin sikin za sun bani kyauta ba. Sun bani kyauta sabulu da kuɗin makaranta. Talan kamfanin da ne ya sabulun sikinza. Wani abin da zai baka mamaki kuma. Sabulu iya da daɗin amfani. Wankun fasa yana ɗage iya daɗewa. Ya fata ta. Ai ba tallan aka ce ka yi a nan ba. Kai ba na wayan nan kana cika su.